daga arewa alƙalin wasa ya riga ya busa a hali yanzu ga inda nan sanye da farin wando shi kuma autar skido da bakin wando jeans ga shi na sarrafa rana tsakanin su autar skido ga inda nan shi ma ya ja baya autar skido ma ya ja baya kar kuma ta autar skido shi ke sanye da bakin jeans shi kuma inda ke sanye da farin wando a hali yanzu ga shi nan dai ana fafatawa an raba rana ga shi nan inda ya dan kai bodi amma ina gashi na autar skido inda ya kai mai hannu autar skido inda da autar skido ana ta dukan juna ana bai Muhammad iska gashi nan dai ayya inda ya buge autar skido kar kuma ta ana wannan wasa ana yi shi ne a filin wasa na Ahmadu Bello Stadium da ke nan Kaduna tsakanin Rabe Bahagwai Ibola da garkuwar Musa. Rabe shi ke sanye da bakin wando dogo shi kuma garkuwar Musa ke sanye da wando na jeans a kowannen su gashi nan dai an fara Rabe Bahagwai Ibola gashi nan dai suna sando ana tafiya a hankali. Allah ya ba mai rabo sa'a. Kar ku manta shirin tarago ne na gidan talabijin na KSMC ke kawo muku wannan dambe a filin wasa na Ahmadu Bello Stadium da ke nan Kaduna. Kalin wasa ya dan matsa kusa ko menene Alhaji Sirajo mai asharar kenan. Alhaji Sirajo ya kalli wannan dambe da ake gudanarwa a jihar Kaduna. Na ga dambe. wallahi na ne salama